Bismillahirrahmanirrahim. Dutse, babi na 4. Wani falelen waje ne wanda ba a zagaye yake ba, sai dai an zagaye shi da shukoki. Wani ɓangare guda ɗaya ne tal mai ɗauke da gilas, wajen kamar an yi shi a tsakiyar fili ne wanda yake ɗauke da ƙofa guda ɗaya tal. Fitowa ya yi ko matan bai yi wa magana ba, balle waɗanda suka tuƙo shi, ya yi ciki cikin natsuwa. ‘Yar yatsarsa ya ɗora a ƙofar shigar, wajen wani farin madubi da na yi tunanin na kallon kai ne, sai dai yana ɗorawa wajen ya buɗe bayan ya yi scanning ya gama. Ya gane mai wajen ne ya ba shi damar shiga. Da sauri masu biye da shi su ma suka yi scanning ɗin, da ya musu scanning ɗin su ma suka shige. Ɗan ja da baya ya yi ya tsaya a lokacin da ya ga ‘yan matan nan suna biye da shi. A natse ya juyo yana kallon su, sai da ya ɓalle babbar rigar shi da ke saman jikin shi yana kallon su ɗayar da ‘yar yatsarsa ya musu nuni mai haɗe da tambaya da suka gane ba tare da ya yi musu magana ba. Kallon juna suka shiga yi su biyun, da duka irin jin haushin da suke yi wa junansu, amma ba sa nunawa a gaban shi. A hankali ɗayar cikin sanyi ta ɗan ɗaga ƙafarta ta nufi ƙarasawa inda yake tsaye. Muryarta na ɗan rawa ta ce, "My prince, ka gama da ni ne?" Ɗayar kuma bata matsa ɗin ba, amma kuma ta tsura masa ido tana karantarsa, domin ita ɗin ta kasance babba, ‘yar manya kuma mai tarin ilimi, tana tare da shi ne don nata manufar, ba don wani abun ba. A hankali ya motsa leɓɓansa can ƙasa ya ce, "Ku tafi." Kallon juna suka kuma yi a lokacin da ya juya ya nufi babbar ƙofar da zai fita gaba ɗaya a falon nan. Murmushi ta yi ta juya ta nufi wajen ɗayar ma ta bi ta don sun gama sanin tunda ya ce su tafi hakan na nufin ya gama morar gangar jiki, zai yada koransu ne. Da ɗan sauri ya ƙarasa wakeken gejin, hankalinsa a tashe ya ƙarasa wajen da take kwance cikin da tausayawa ya kai gwiwarsa ƙasa ya ɗora hannunsa a hankali yana shafa ta yana ƙarawa kafin a sanye da yaren Turanci ya ce, "I'm sorry, ya jikin naki?" Da kyau na ƙara waro idanuna cike da tsoro da kuma mamakin kafin na falla a guje gefe na laɓe sosai ina hangen ikon Allah. Wani danƙararren zaki ne mai tarin gashi da yanayi na ƙarfi mai dogon haƙora ya je ya rungume a irin wannan lokacin da ba don haram ba ne mutum ya ci naman mutum, da wasu sun yanke junan sun canye don halin rayuwa, balle shi da ya zama masa wajibi kuma aikinsa cika da cinyewa, ya bi ya farauto ya danne ya cinye tas, balle har an kawo masa a gida. Amma maimakon ya danne ya saka kan wannan bawan Allahn da na kasa tantance Balarabe ne ko jar fata ne, ya masa tauna ɗaya tak, ya raba dogon kansa da gangar jikinsa, ya masa tauna ɗaya ta yadda kwala-kwalan idanuwansa za su bulle, ya taune su tas ya haɗiye kafin ya farawa sauran jikin ya dandana. Cikin nutsuwa ya karin safe da shi ya kora da ruwan da ke ajiye, sai na ga ya ɗan jinjina daga inda yake ya miƙe tsaye kan ƙafafuwansa kafin ya shiga wani irin jinjina yana cira daga inda yake, yana ɗora jibga-jibgan hannayensa masu ɗauke da tarin gashi a wajen ƙafafun Hanja, sannan yana ƙaro bakinsa da ke buɗe yana shafa masa uban gashin da ke wuyansa yana ta ƙara goga masa. Sai a wannan lokacin na ga yana ta sakin murmushi kamar ya samu ɗan uwansa ya ba shi kyakkyawar runguma, yana ƙara shafa shi. A sanyaye ya ce, "Ni ma na yi farin cikin ganinka, na damu da rashin lafiyarki sosai, ina fatan yanzu da sauƙi my royal friend." Kamar wacce take jin yarensa haka ta saka shi ta yi baya-baya tana tafiya cike da ƙasaita da ƙarfi da ji da kai da wata irin isa wacce daga inda nake a laɓe nake jin takun a cikin ƙirjina, haka kuma zuciyata take wani tak tak tak, domin wannan zaki ko na ce zakanyar ba ƙarama ba ce tabbas. Ake cewa yanayin girman ƙasaita da zakin kiwo na gidan zoo da na jeji sakakku ba ɗaya ba ne, sai yau na yarda tsakanin ƙwallin da ke cikin idanuwanta kaɗai abin shagala da kallo ne. Sai da ta yi nesa kaɗan da shi kafin ta wani irin girgiza, sannan ta durƙuso a guje da ya saka ni nemi sakin mutumin a tsaye. Aradu ban taɓa yarda cewa akwai masu wasa da rayuwarsu ba sai yau.
tsaye yake a gabanta jama'ar Rasulullah, ba tsoro ba firgici, ba alamar zai juya ya fita a guje baya tsoron kar a je ko da mugun sabo ne suka yi da juna. A yanzu ƙwaƙwalwarta ta juye ta iso inda yake ta cinye masa kai. Ba ma wannan ba, shin jama'a dama akwai masu wasa da zaki ne? Haka ta iso inda yake ta kuma neman dare shi, tangal-tangal suka yi, da sauri ya iya riƙe kansa da ƙarfi yana murmushi ya kai hannunsa har kusa da bakinta. Hakan ya saka na ƙwalo idanuwana ina kuma kallonsa kafin ya ƙara shafa gashinta sosai sannan ya sake ta ya shiga tafiya hankali kwance. Tana gefensa ita ma tana tafiyarta cike da ƙasaita har suka fito daga wajen da yake rufe ta inda zai yi tafiya. Wani waje suka je ya tsaya ya ƙura wa wajen tabul ɗin ido, ita kuma ta shiga ɗan zagaye shi cike da ƙasaita. Haɓarsa ya ɗan dafe, ya jiyo inda take zagaye nata ya ɗan dafe ƙugunsa yana kallonta a hankali nan dai kamar wanda yake yin raɗa baya son wani ya ji shi. Ya ce, kin kyauta kenan, kin rage cin abinci sosai don baki da lafiya ko? Idan ni ne kin iya zuwa kina son tara ni dole sai na ci abinci. Ni ma zan rama ne. Ajiyar zuciya ya ɗan sauke don hutawa da doguwar magana da ya yi kafin su ci gaba da tafiya. Da hannunsa ya ci gaba da nunawa ya ce, I am tired, ko kofi ban sha ba. Na yi tafiya tsawon awa 8 ina tunaninki. Ita dai Allah bai bata damar magana ba, amma wannan ikon Allah, idan ya fara magana har kamar mai ɗago kai ta kalle shi kafin ta ci gaba da tafiya. A haka suka ƙarasa kusa da bayinsa. Abin mamaki, a lokacin da ya saka ƙafarsa cikin sai na ga ta shiga kai kawai ta zauna a bakin ƙofar tana zagayewa. Wanka ya yi mai ɗaukar lokaci kamar rana ce. Bayan yanzu lokacin sallar asuba ne ya gabato. Hasken fitilun garin da gidan kansa sai ya saka bawa a cikin tunani ko dai safiya ta waye ne. Idan ba sama ya ɗaga kansa ko duba ya yi lokacin ba ne, ya ga cewa yanzu lokacin asuba ne. Yana fitowa ɗaure da tawul kaɗai a ƙugunsa ya nufi wajenta da sauri. Iya gajeren wando ne ya saka kafin ya miƙe tsaye yana luntse idanuwansa ya kai dubansa wajen agogon ɗakin da ke kafe. Kuma luntse idanuwansa ya yi ya ɗauko wata jallabiya fara ya saka kafin ya nufi wajen da yake keɓancewa a cikin wannan tankamemen falon ya mayar da gabansa gabas ya tayar da sallah. Ƙwarai na yi mamakin ganinsa yana sallah a irin wannan garin, a yanayin halittarsa, irin shigarsa, irin yadda 'yan mata suke shiga gidansa waɗanda na kasa gane menene ɗinsa ne wacce ya yi wa magana irin shigarta. Kai lamarin dai yawa, sai dai a irin yadda ya gabatar da ibadarsa ya tabbatar min cewa idan ya tsinci kansa gaban mahaliccinsa ba shi da wani abin daban a gabansa sai shi ya duƙufa ya gabatar da sallarsa. Kafin ya yi addu'o'i sosai ya shafa ya kuma miƙewa ya cire wannan jallabiyar ya mayar da ita wajenta. Ido nake rintsincewa, kai shi haka yake ne? Masha Allah, gaskiya akwai halitta a nan. Saman lallausar shimfiɗarsa ya haye a hankali ya lalubo command biyu, ɗaya fari da ɗan ƙarami, ɗaya kuma baƙi. Daga kwancen da yake ya gyara kwanciyarsa da kyau ya ƙara gudun AC sannan ya danna na labule suka rufo da kansu dukkansu kafin ya ƙara riƙe bargon nan a jikinsa yana luntse idanuwansa. Kasan zuciyarsa yana addu'a don samun barci cikin tsari da amincin Allah. Saman ta haye kusa da kafafuwansa ta kwanta saman lallausan bargon wutsiyarta can gefen kanta ta kai ta shimfiɗe da shi wajen ƙirjinta ta kwanta da kyau. Ita ma ta shiga neman barci hankali kwance. Aƙalla ya yi barci kusan awa 5 kafin ya rinƙa jin yadda take ta goga masa gashin wuyanta da ta ƙara buɗe shi sosai tana son juya da shi tana ta ciccina su ko dole sai ya tashi. Manyan idanuwansa ya ɗan buɗe da mayan barci da jan da suka yi ɗauke da shi ya juya a hankali kansa ƙasan maƙoshinsa kuwa cike yake da jin haushin yanayin jikinsa. A cikin ranshi faɗi yake, ya Rab, yanzu kuma a ina zan samu mace? Ɗan tsaki ya ja
a ɗan bayyane. Ita kuma zakanyar nan sam ta ƙi ta bar shi, sai ƙara cinna shi take kan sai ya tashi domin gari ya waye. Ita yunwa take ji, shi ma haka. Miƙewa yayi ya kuma nufar bayi don yayi wani wanka, sai da ya kintsa jikinsa tsaf sannan ya fito yayi gaba, ita ma ta biye shi. Sai da suka zo wajen cin abincinsa ya zauna, kana ta juya ta shiga gaban mai ciyar da ita. Suka fita suka yi ɓangaren cin abincinta inda manya-manyan ƙafafun shanu suke jiranta. Sai da ya ga tafiyarta kafin ya miƙe da sauri da gorar madarar nonon saniya da ake yi masa sabon tatsa aka tace shi sosai, ya nufi Palace, wato babban gidan sarauta da ake kira da Buckingham. A natse yake tafiya. Bayan sun ƙaraso doguwar tafiyar yana duban tim ɗin sallah, ganin da saura sosai sai kawai yayi kwana ya ƙarasa wajen da ya tabbata ba zai rasa wacce ta kawo kanta ba. 'Yan mata 3 ya tarar a ɓangarensa da ke cikin gidan wanda yake mallakinsa, waɗanda idan zai rantse ba zai yi kafara ba. Aƙalla ɗaya za ta yi sati ɗaya, biyun ne dai bai san yaushe suka zo ba. Ido huɗu suka yi da juna gaba ɗayansu kafin ya cire dubansa ya ja ya tsaya yana ɗan ƙare musu kallo a takaice. Kai, ba don abu ɗaya ba da ya haɗa su ukun nan ma ƙishirwarsa za ta mutu. Da yawan lokuta yakan ji haushin aikinsa ne ba don komai ba sai dai irin jarabar nan da suke fama da ita. Shin ina dalili? Don kawai kana filus kamar a kanka aka halicci jaraba. Bai ce da su komai ba ya wuce ya shige babban ɗakin da a nan yake baje kolinsa da ire-irensu, ɗakin da ko sallah baya yi a ciki. Umarni ya ba yaron da ke biye da shi kan a shigo masa da ɗaya a cikinsu, saura su tafi. Ɗayar kuma ya bada kamanninta domin shi Allah ya gani ko sunanta bai sani ba. A lokacin da ta shigo a zaune yake bakin gadon, akan idonsa yake biye da ita da kallo har ta gama tuɓe dukkanin wani abu mai suna sutura a jikinta kafin ta shiga jujjuya jikinta tana son lalle sai ta burge shi har ya amsa gayyatarta. Idanuwansa ya lumtse domin ya amsa ya fa amsa. A yanzu yana iya sukuwa har dare, dama kar a ce har gobe, kar ya ce yayi ƙarya. Yana ƙoƙarin saka hannu ya ɗan janyo ta gaba ɗayanta jikinsa, ya mata tashi ɗaya ta har idan ya mata murza ɗaya sai ta ji ba za ta iya kaiwa gobe ba. Jin an turo ƙofa an shigo da yanayin kamar na ɗan ɓacin rai, da sauri ta juya kafin ta gudu ta faɗa saman gado tana son janyo abu ta ɗan kare gabanta domin shi kaɗai ne abun rufewa a jikinta. Irin kallon da take binta da shi ya saka ta jin kamar za ta yi fitsari zai sako mata, don haka ta miƙe ta gudu yadda take ɗin ta fice a ɗakin gaba ɗaya. Kansa ƙasa yake kallon, bai iya ɗagowa ba ya kalle ta ba don komai ba sai don ita ɗin mai daraja ce a duniyarsa, kuma yana matuƙar jin kunyar ɗin ita da kanta ta kama shi a irin wannan halin. Amma me yasa ta shigo kai tsaye ɗakinsu da yanzu suna harka nan ta same shi fa? Muryarta a sanyaye ta ce, "Kalbi." Kansa ya kasa ɗagowa ya kalle ta, jiki a sanyaye. Assalamu alaikum mata, albishirinku kun tashi ƙalau da dama, ya kuke? Ina gaida ku, ina muku fatan alkhairi. Kun ga mallakoki, kun ga mallaka. Wallahi shine rantsuwar musulmi. Wagga mallaka duk matar da ta yi amfani da ita, batun tozarta tsakanin miji da mata babu, batun yi maka wulakanci cikin jama'a babu, kuma kuka, wallahi kuka sai namiji ya maka kuka. Sai dai akwai dala, amma kuka wagga kwalba guda in ka same ta kana yin aiki 12 da ita, kuma da aiki guda sai ka yi aihuwa 3 ƙarshen ta ya kalle, mallakar ta kalle. duk aiki guda in ka yi da ita kan matsa ta ka yi aiki guda, tun da ni malami ne ke haɗa mini ita. wallahi wagga mallaka ƙarshen mallaka ce. Idan ka yi aiki da ita ka gama da komi. Mata ku hidda makanku takaici, ku hidda makanku haushi.
in shege kishiya gare ka na rantse da billahi lazi duk asirin da ta yana karewa in dai ka yi aiki da shi tun lokacin da ka matsa shi ka yi aiki da shi kakin sahiya ta waye kai zaka bani labari ka haɗa idon ka da namiji ka ga abin ya kama shi ga jikin shi insha Allah. Ga masu buƙatar ingantaccen magani za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayar mu kamar haka 081 42 80 0199 wato 081 42 80 0199.